Ke, je ciki. San da dawa. Gwana. Me wannan yin to? Sha. Dan baki san darajar wannan abu bane. Din mata take shan wannan. Kan Allah malam rufe mun baki. Me zan yi da wani kankana? Ka rasa me zaka kawo cikin gida sai wannan abun tsiya. Ba za ta zage kankana ba. Kai ma mace ne ai. Kai ma mace ne kai kadai. Dan mata take shan wannan. Ita da mijinta sai dai san barka. Tan. Alquran? Wai mai gida me yasa a rayuwanka baka son zaman lafiya ne? Na fa gaji fa, na gaji da irin wannan shakiyancin da kake min a cikin gida. Na gaji ba zai yi tuntuni shekara kusan nawa ina zaman hakuri in ci gaba da zaman hakuri ba zai yi ba wallahi. Saboda kin gaba a buɗe nama ba, kin gaji da hakuri. Da nama na buɗe kuma zaki hakuri. Allah na duba jira. Kankana? Allah. Ke barin kankanan ba. Shekaran muno da ke. Ai ba siyo kankanan kake ba, gurji kake siyowa. Gurji kake siyowa ba kankana ba. In dai ka sha kankana, Allah zaka shekara 10. Zaka shekara 10. Tana bin cikin. Kanka yake ji mahaukaci ya fada a rijiya, sai ka tashi ka dauki tibin ka shiga da shi. Sai jin kwashe gaba daya. Kankanan yarinya za a kaiwa, ko ita ba za ta sha ba. Duwo ina gaba daya? A'a, tunda ka zauna fin malam kake shan kankanan nan a wajen nan. A'a ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Kai ka je ka gama gantalinka da shi a kasuwa ka da shi. Ni ya in yi da fassa zuwa cikin gida. Sai ka dauka ka taho da shi. Ha, Alhaji Hajara, na doza miki. Wallahi na doza miki.